أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. Yan uwa barkamu da zuwa rana ta bakwai a wannan wata mai alfarma watan Ramadan. Muna kan bayani fa'idojin azumi a jikin ɗan adam. Kwanaki da suka wuce baya mun yi tuntuɓe akan abubuwan da suke sa mutum ya zo ya yi azumi amma watakila bai wadatu da fa'idojin da suke ciki ba. Ɗaya a cikinsu shine yanayin cin abinci a watan Ramadan wanda yake shafan yanayin kuzari da kuma lafiya. Mutum ya zo ya tattake ya cika cikinsa dam da abinci ba zai samu karfin halin yin komai da daddare ba sai bacci. To mun yi bayanin wannan cewa dalilin da yasa shine idan aka cika tumbi da abinci, jini da ya kamata ya zagaya ya je kwakwalwa ya je wajen tsokoki ya ba mutum kuzari na ibada da addini zai tattaru ya tsaya a inda abinci yake saboda ya ɗiba ya je ya rarraba. To wannan yana sa kwakwalwa ta zama ta samu matsalar samun gamsasshen jini da zai bata abin sinadarin da za ta ci gaba da aiki har a yi addini a yi ibada. Duk abin da dan adam yake yi kwakwalwa take kitsa shi sannan ta bada umarni sai jiki ya fara. Kamar yadda Bahaushe yake cewa in zuciya ta daure gangan jiki bawa ne. To ita zuciya kawai famfo ne na buga jini. Ana alakanta zuciyar da haƙuri da kuma juriya din saboda ita ce Bahaushe ya sani, amma duk wani hikimar jurewa da kuma watakila dauriya da kuma jajircewa daga kwakwalwa ake kitsa shi a yadda sannan sai zo ya faru. To waɗannan su ne abubuwan da suke sa sai kaga kwakwalwan ta samu rashin gamsasshen jini sai mutum ya fara gyangyaɗi sai hamma. To za mu ci gaba da bayani akan nau'in abinci. Rancen jiya mun yi maganan abinci. In aka ci abinci aka kwanta zai rube a cikin tumbi, kuma idan ya rube hanji ba zai karbe shi ba sai dai ya dawo baya. Idan kuma aka ce an yi dabarar likita misali ko kuma mutum ya yi tsalle-tsalle saboda tafiya ka yi exercise ko ka motsa jiki ko ka yi aikin ƙarfi yana sa abinci ya sauka ya shiga hanji. Saboda me, idan misali mutum ya cika motarsa da mai sai ruga da gudu ya hau sabon titi ba wani gosulo ba komai, layi uku ne yadda ba masu tarewa ya zama cewa dole sai ya tafi a hankali, ya ruga da gudu. Man da motar za ta zuƙa a wannan lokacin ya fi wanda in a hankali yake tafiya. Dalili shine idan ana yin aikin ƙarfi ana buƙatar watakila sinadarai da za su taimaka wajen samun ƙarfin. To saboda haka shi ma abinci idan ka sai koda ya lalace din misali ya rube a tumbi sai mutum ya zo yana ta aikin ƙarfi ko ya fita ya exercise, wanda shi ma gaskiya ɗaya daga cikin mafita ne, amma mutum ya sani cewa in ya shiga hanji ba za a sarrafa shi a hanji ba, da gudu zai wuce kuma mutum sai ya yi zawo. Shi yasa wani lokacin mutum zai ci abinci yana ɗan kaza-kazansa a gidan biki sai ya je ya shiga banɗaki ya ɗan yi bayan gida mai tarab-tarab haka sau ɗaya sau biyu sai ya ci a ciki ne ɗan juya, amma kuma daga nan shikenan ya warke saboda wannan abincin da ya lalace ya wuce ne, bai fa'idanci jiki da komai ba. Sannan kuma idan a ce misali ya mutum ya ƙi wannan ɗin ya zauna sai ya sha maganin likita ya kawai aka danna abincin ya tafi ƙasa, dan akwai maganin da za a sha wanda zai sa abincin ya shiga daga hanjin kamar a caccake buhu a tusa shi da ƙarfi ya shiga. To shi ma wannan ba wani fa'ida, zai zawo kawai mutum zai ta yi. To ita kuma gudawa mu a asibiti muna ɗaukar ta kamar ita ma magani ce saboda ai gurɓatacce ne ake so ya fita. Misali in kwata gidanka ta toshe ai za ka yi ta turawa ne da manjagara har ka ture ta fito waje ko ka fito da abin waje. To shine zawo, mutum ya ta bayan gida ya ta fitar da shi har sai ya gama fitar da komai da ya zama gurɓatacce a jikinsa sai kuma lafiya ta samu. Wato illolin da suke faruwa da irin wannan shine idan aka zo ana fitar da gurɓataccen abincin to sai ya zama na cewa kuma mutum ya fitar da waɗansu sinadarai wanda za su sa shi kasala da kuma ba ƙwarin jiki ba komai, sai ya zama na cewa ya kwararrabe. In aka yi rashin nasara ma aka yi rashin sa'a zawo yana iya kawo ajali. To wannan shine abin da ake gudu, shi yasa ake kokari a je asibiti da sauransu. Saboda haka idan aka yi azumi mutum ya fahimci cewa ba wani motsa jiki zai yi ba wani abu zai ba, ya kamata ya daure ya ci abincin shi ɗan kaɗan. Kamar yadda na yi magana tun farkon wannan shiri, ai abincin da aka ci lauma 1, 2, 3, 4, uku ma dai aka tsaya gaskiya fi sibillahi. Idan aka yi lauma 3 zai isa, ko da yake yana da wahala.
na tunda yana da wahala sai muka ce to akwai shawarwari da ake badawa wanda ina ganin in muka zo gobe insha Allah zan ba da shawara akan wato ɗabi'ar ɗan adam na cin abinci da kuma watakila tsayawa a iyakance abin da zai tasiri. An gaya mana cewa kamar lokaci yanzu ya karato, to ina ganin watakila gwanda mu ja labulen shiri a yau. Allah ya kai mu gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalam.